Yawa idan kun duba nan wajen za ku gani gashi nan wajen lemon nan, za ku ga gashi nan waje ne wanda za a gyara shi ya zamana cewa ka ajiye lemon ya zo na daidai. So idan kun duba nan wajen gashi nan dining table ne, so gashi nan da za ka bi ka gyara shi ya zo na daidai. So idan kun duba gefen nan kuma za ku gani gashi nan yanda za ka bi ka kawo cushion. So ga cushion a nan, kowane kalan cushion ne daban-daban. Kamar yanzu a misali za ka nemi cushion a nan haka. So sai kalan cushion da ka zaɓa. Yanzu kamar misali mun ɗauki wannan cushion, shi za mu zo mu saka shi a nan wajen. So kamar yanzu a misali wannan cushion za mu nema ɗakin da ya kamata ce mun saka shi, amma da yake cushion ɗin gabaki ɗaya mun riga da mun sassaka. So za mu cire shi ko da ce mun canza wani dai. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Barkanku da kasancewar GZ Tech TV. Yau za mu bayani akan yadda za ka yi design na gida, ka cire gida mai kyau. Idan wannan shine farkon zuwan ku wannan channel, muna roƙon ku da danna mana alamar subscribing, kana ka danna mana alamar karawa, kana zipa da dama duk wani sabe shirye mu za ku dinga samuwa. So application da za mu yi amfani da shi, za mu yi amfani da wani application mai suna Home Design. Wannan application za mu yi amfani da shi. Bayan ka yi downloading application a Play Store, sai ka shige cikin application kamar haka. Za ka ɗan jira shi ya buɗe. Yawa idan kun duba na za ka kalli gashi na application ya buɗe kamar haka. So wannan gida ne wanda muka cire shi ɗanzu. So idan kai kana buƙatan ka cire naka, za ka zo ka danna nan wajen ne wanda yake gefen nan, nan wajen da layuka guda uku nan wajen za ka zo ka taɓa shi kamar haka. So bayan ka taɓa wajen kamar haka, gashi nan wajen da kuke gani nan, za ka sake kai creating na naka. Da yake abun akwai wahala. So wayannan duka wayanda muka gyara ne. Duka wayannan da muka gyara ne. Da yake abun akwai wahala, ba zai mu fara abun daga farko ba. Saboda abun yana da ɓata lokaci gaskiya. Amma yanzu yanda ka kalli wannan, insha Allah ina ga za ka cire wanda ya fi wannan ma. Gashi nan ɗaki ne yanda za ka duba. Duka abin da ya kamata ce ka saka a ciki, za ka saka. Za ka gina shi ne kamar haka yanda kuke gani nan. Kaga za ka yi ka gane room guda nawa ne ma cikin ɗakin, kuma abubuwan da bai yi ba sai ka cire ka canza shi. Kamar yanzu a ce wannan cushion bai yi maka ba, za ka canza shi da wani. In ka zo nan wajen akwai cushion dai da yawa haka. Kamar a ce wannan za mu ɗauka, za mu fitar da shi kamar haka. Sai mu zo mu ajiye shi a nan wajen. Sai mu ajiye shi a cikin ɗaki. Sai mu ajiye shi a cikin ɗaki. Insha Allah kamar da na gaya muku ga cushion anan haka, za mu ɗauki wannan. A misali a ce wannan ne za mu ɗauka, za mu kawo shi haka. Sai mu zo mu ajiye shi a daidai nan wajen. Kun ga gashi nan ya zo na. So da yake yanda za mu bi mu gyaggyara sauran cikin ɗakunan mai kyau yanda zai samu ya fita mai kyau. Za mu danna nan ne haka wannan, sai mu goge shi da yake mu shi ba ma bukata. Gashi nan da za mu gyaggyara dai. Idan kun duba nan wajen, gashi nan wajen room ne da yake nan wajen haka, katifa ne da yake nan wajen. Idan kun duba nan wajen kuma, a nan wajen akwai wani wajen da zai na ma control, wanda in ka danna shi haka zai yi gefe, in ka danna shi haka zai yi gefe. So za ku yi control da wayannan abubuwan ma gabaki ɗaya. Kun ga gashi nan yanda zai nuna ma cikin gidan. Idan kun duba haka gani gashi nan, wannan shine gidan da muka yi creating nashi. So kai in kana bukata za ka fara creating na naka daga farko, amma da yake abin akwai wahala ne ya sa mu an muka ce za mu yi abin daga farko, bidiyon zai yi tsawo ne da yawa. Kamar yadda na gaya muku, in ka danna nan wajen haka, a nan wajen za ka kai creating na sabo. Kaga wayannan duka wayanda muka yi creating nasu ne. Wayannan duka wayanda muka yi creating nasu ne. Kuna gani? Duka wayannan wayanda muka yi creating nashi ne. Kada ku manta, idan wannan shine farkon zuwan ku wannan channel, muna roƙon ka da danna mana alamar subscribing, kana ka danna mana alamar karawa, kana zai bada dama duk wani sabe shirye mu za ka dinga samuwa. Mun gode. Kun ga yanzu wannan, za ka fara daga foundation ne, za ka sassaka komai a cikin gidan.
daga foundation za ka fara, inda za ka bi ka sa komai a gida. Idan kun duba haka za ku ga gashi nan, wannan shine gidanmu. A gefe-gefen nan kuma wanda kuke ganin nan, wayannan wajen, so komai da kake bukata akwai a nan wajen. In kofofi kake bukata ma nan wajen akwai a nan wajen. Kun ga duk wani kwalliyan gida ko ma menene, kaga wannan har da rufi ma akwai a nan wajen. Duk abin da kake nema game da ka samu ka haɗa gida dai kawai gaba ki ɗaya akwai shi a cikin wannan application. Abin da ya sa ba za mu yi bayani da shi a kai one by one ba, don saboda in muka ce za mu yi bidiyon ne zai tsawo sosai. Abin da ya sa muka yi bidiyon short kenan. Kuma har ya kai time da za ka zo ka rufe gidan gaba ki ɗaya, wannan application zai taimaka maka wajen kai wayannan ayyukan gaba ki ɗaya. Insha Allah yanzu wannan shine gidanmu da muka haɗa. Kun ga gidan a nan wajen, wannan shine gidan da muka haɗa. Kun ga wannan shine gidan da muka haɗa. So mun gode da kasancewa da GZ Tech TV. Idan ba ku manta ba, ku danna mana alama, kada ku manta ku danna mana alama subscribing, kana ku danna mana alaman karrawa, kan zai ba da dama da ku ne sabe-sabe shi mu ka samu.